da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na musamman wannan tattaunawa da za mu yi da shugaban jamhuriyar Nijar Alhaji Muhammad Bazoum da yanzu haka yake ziyara a tarayyar Jamus. Ranka da dai barka da yau. Sannu. Menene dalilin zuwanku a tarayyar Jamus? Alal hakika na zo ne ma chanceliyar Merkel godiya kafin ta da wa'adin mulkin nata kuma ta yi gaba daya saboda ta taka babbar rawa ta karfafa da haɓakar da alaƙa tsakanin Nijar da Jamus shekarun baya, musamman ta kula da ƙasashen mu na yankin Sahel, kuma ta kawo mu gudunmawa wanda ya cancanta a ce a wannan yanayin mu zo mu gaishe ta mu mata godiya, kuma evidama ya kamata a ce wannan alaƙan ta kasance wadda za ta ci gaba, haka ne muke so. A cikin watan Satumba, idan Allah ya kai mana rai na wannan shekara, Merkel za ta yi bankwana da mulki bayan ta yi shekaru 16 tana jagorancin gwamnati a Jamus. Wace irin hulɗa ta kasance tsakanin Merkel da gwamnatin jamhuriyar Nijar a wannan lokaci? Lalle tun 2014 ta kula musamman da Nijar, kuma ta ƙarfafa alaƙa da ƙasanmu. Akwai hulɗa ta musamman tsakanin ta ita da shugaba Isufu Muhammadu, wanda har ta kai ta ziyarar Nijar, kuma shi ma President Isufu so biyu ko so uku yake zauwa nan, kuma kagan ta gayyace ni da zarin na hau mulki, ta gayyace ni ta ce mini ka zo musamman kafin in yi bankwana da iko don mu tattauna akan yanayin alaƙa tsakanin ƙasashenmu biyu. Dama muna da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu, sai dai ta ƙara ma wannan hulɗar nan kwari, kuma ta ƙara irin abubuwa da ake yi yanzu. Kamar da su Jamus ba su kula da harkokin tsaro. Lallai akwai hulɗa tsakanin mu da su ta fannin su ba ma sojawan mu foro, kuma akwai mu'amala a ƙasa a da, amma wanda an ɗaga tun zamanin da aka yana ji kudeta na 1996. Yanzu komi ya koma daidai, kuma suna kawo mu goyon baya a minista na cikin gida. Wannan abu ne sabo. Akwai ma'amala da polis, akwai ma'amala da soji, kuma har sun kai inda sun kai soji masu ma sojawan namu foro. Akwai abubuwan soji wanda a ce ma force special, wani foro na musamman suke basu. Yanzu haka sun gina filin jirgi a garin Tiliya a iyakanmu da Mali. Wannan abubuwan duka sabi ne, ba irin wanda suka saba yi, wanda suka nuna cewa lalle alaƙa ta ƙarfafa tsakanin mu da su. Saboda haka za ku tuna da Merkel tsawon wa'adin mulkinku? Hakanan ne. Mu je ga batun tsaro. Yanzu haka yankin Sahel da jamhuriyar Nijar na fuskantar matsalar tsaro, hare-haren 'yan ta'adda yana ƙaruwa, duk da yake akwai sojoji na ƙasa da ƙasa waɗanda suke a wannan yanki. Shin lokaci ya yi kenan na cewa sojojin nan su bar waɗannan ƙasashe na Sahel saboda ƙasashen su ɗauki tsaron kansu da kansu, ganin cewa tsawon shekarun da suka yi babu wani ci gaba da aka samu wajen tabbatar da kwanciyar hankali? A ƙasa babu sojawan ƙasashe da yawa wanda suke taimaka mu. Sojawan Faransa ne kaɗai suke taimaka mu. Su kuma yanda suka zo ba haka nan al'amarin ba yake, saboda in ka lura
suna da soji kamar 5,000. In za su je su yi aiki sukan tara motoci da yawa don su kare kansu, saboda suna so su yi yaƙi kuma suna so kar kowa ya mutu. Irin matakan da suke ɗauka na su kare kansu, su kiyaye ma kansu mutuwa, to irin waɗannan matakai ba su dace ba da irin yaƙin da suke nan gayi, saboda su ba sojawa ne ba masu ƙarhi mai kama da su suke fuskanta ba. A'a, 'yan yara ne busan motuna suke. In suka gane su ko suka ji kamshinsu ko suka gan wulginsu ko min nisansu, sai su gudu su ɓace musu, sai su yi ta yin shawagi, amma ba sa gamuwa da komi, saboda ba mai su kai musu hari ne ba. Wa'annan yaran nan suna tsoronsu, kuma komin jirage da drone da suke amfani da su suke neman su, sai su ɓoye ƙarƙashin itatuwa ta yanda ba za su hange su ba, barantana su tunkare su. Kenan kaga yawan soji, amma ga yawan soji amma ga rashin tasiri, shine president Macron ya gane, yake ya ce zai rage yawan takewan sojawan nan nasu. Wato ko ya rage su, wannan rage wanda zai yi ba zai yi wani tasiri kan kalubalen da mu muke da shi gabanmu. Shi yasa mu mun goya ma wannan niyyar tashi baya, domin mu kalubalen ba zai karu ba sakamakon janyewan tasu. Ko da sun janye ba abin da zai faru. Ko da sun janye, mu a ƙasa dai ba zai yi wani tasiri ba, ko zai ƙara mu illa da sauransu. Amma abin da muke so da su mu waɗannan abokan namu, in za mu yi mu'amala musamman su France, abin da muke so da su kawo abin da mu ba mu da shi. Amma sojawa na ƙasa mu ba muna da su. Menene ba mu da shi? Mu ba mu da kaya na masu amfani da na'urori masu iya ba da labarin da ido ba zai gani ba ko da kunnen ba zai ji ba. Na'urorin nan suna iya su ba mu labarin da ba za mu samu da idonmu ba. To irin wannan na'urorin in suka bar soji masu amfani da su, za mu karu da su. Suna da jiragen da ba mu da. Jirage a cikin wannan faɗannan suna yin amfani kwarai. Duk in kagan sun yi amfani a cikin mu'amala da muke tare, to sakamakon aikin jirgi ne. Wa'annan abubuwan za su rike su, kuma muna ce musu su rike su. Amma abinda bai tasirin komai, ko sun janye ya hiye mu kuma ya hiye musu, domin za mu huta mu da zargi da ake mu su ma kuma za su huta da ra'ayin mutanen su masu ce musu kun aika sojawan mu can ana nan ana kashe su kuma ba mu ga amfanin abun ba. Da yake muna magana tsaro ran kai da dai, bari mu duba abin da ya faru a baya-bayan na a yankin Difa, inda kuka kaddamar da wani shiri na maida waɗanda suka ƙaurace wa gidajensu 'yan Nijar a ƙauyukan da a baya suka yi fuskantar hare-hare na mayakan Boko Haram, watakila da ma 'yan Najeriya waɗanda za su koma a yankunansu. Akalla mutum 230 wannan tsari zai shafa. Shin kun gamsu da yadda yanayin tsaro yake a waɗannan yankuna da ya sa kuka kaddamar da wannan shiri na mai da mutane? Kwarai ko, in ba mu gamsu da yanayin tsaro ba za mu mai da su ba, ko su ma ba za su koma ba. Tun da ka mu mun yi haka don mun gamsu ne da mun ɗauki matakai da suka dace wanda za su kare mutane. In muka gaida su karkara, muka mai da su ƙauyensu, muke so su koma gida su yi ayyukansu wanda za su rayu da su, akasin
yanayin da muke ciki na an bar wuraren da su 'yan boko haram suka mamaye kuma suke amfani da su ta hanyar rayuwarsu. Duk wanda suke bakin tafkin Chadi sun da damar su yi aikin kihi, amma da yake sun shanye sun bar boko haram su ne suka mamaye wurin kuma suke wannan aiki. Mun kori boko haram kuma za mu kore su daga nan, kuma mutane za su koma su yi ayyukansu. Hamma gonakai a ƙasar Barwa za mu ba mu mutane gonakansu za su yi aiki, kuma mu tabbatar da tsaro, kuma mun yi imani inda akwai mutane ba za a samu boko haram kamar da inda babu mutum. Duk inda mu muka janye su suke zauwa su mamaye wannan wuri. Shi yasa muka gane cewa ya cancanta mu mai da mutane inda suke kuma su yi aikin rayuwarsu. Wannan ma babbar gudunmawa ce ta yakin boko haram. Gwamnan Borno na daga cikin wanda ya halarci wannan gangami da kuka kaddamar. Watakila kun tattauna da shi akan yaushe su ma na bangaren Najeriya za su koma, saboda ga alamu matsalolin suna fitowa ne daga Najeriya galibi. Can ne babu gwamnati, babu cikakken tsaro? Ba da alamu ba, abin da yake ƙasa ne hakanan ne. Ni wanda ya ƙara gamsar da ni wannan aikin shine gwamnan Borno, wanda shi yau shekaran shi wajen 2 zuwa 3 yake wannan famar. Kuma shi ne yana cikin mutanen da suka fassara mini wannan aƙidan nan ta in aka mai da mutane an yi samun sauƙi a aikin sojin ma da kanshi. To gwamnan Borno ya yarda da ya mai da mutanen shi, saboda ni abinda na sani gwamnan Borno yakan ɗaukan mutane daga Maiduguri ya mai da su wuraren nan. To don me ba zai iya zauwa ya ɗauki mutane da suka yi hijira barantana ya mai da su can? Shi ma ya yarda da wannan ra'ayi, ya zo ya shawara da 'yan ƙasa wanda suka hijira a Nijar, wanda suka amince da wannan ra'ayi nan nashi, kuma suka ba da kansu za a mai da su. Ya ce mini akwai cikinsu wanda suke aikin gonakai, sun nemi alfarma gare shi a dakata har kaka ta zo su yi girbi, sa'an na a maida su. Mun yi wa'adin watan Nuwamba da Desamba za a maida 'yan Najeriya wanda suka hijira a ƙasar Nishar dukansu gaba ɗaya insha Allah. Akwai tambayoyi biyu, ko da yake ga alama lokaci yana ƙurewa. Akwai tambayoyi biyu da nake da su mai girma shugaban ƙasa akan siyasa ta cikin gida. Lokacin da ka zo akan karagar mulki, da yawa 'yan ƙasa waɗanda suka san ka a da, irin yadda baka bari ta kwana idan an takuri jam'iyyar ku da ke mulki, ko kuma an faɗi wasu kalamu waɗanda ku ba ku yadda da su ba, kana mai da martani. Amma sai gashi akan madafan iko sai aka lura abubuwa da yawa sun canza. Hatta waɗanda suke adawa da kai a da sun dawo sun gamsu da yadda kake tafiyar da salon mulki din nan. Shin menene sirrinka? Ba ni da wani sirri. In ka lura, tun da muka hau mulki ni ban ni yawan magana. Zamanin da muke adawa, musamman in lokacin da aka yi niyan a yi watsi da aƙidan demokarasiyya, na yi gwagwarmaya. Wannan wajibi ne. Lokacin da muke kokowa zamanin Conference National a kawo demokarasiyya, shi ma na shiga safun gaba kuma na yi magana, na yi gwagwarmaya. Amma yau shekara 10 da muke mulki ba a sake gani na diya ba ina wannan irin gwagwarmayar ba. Na yi zama minista na cikin gida shekara 4, ba a shurare ne ba. Na yi fada, na yi zargi, kuma na gudanar da iko ta yadda na mutunta doka kuma na bita. Babu wanda ke iya yi zargina da na wuce gona da iri zamanin da nake minista na cikin gida. Mutane ba su lura ba ne watakila, amma wannan ne ra'ayina. Ni mai kishin demokarasiyya ne, ni kuma mai kishin mutunta dukiyar jama'a. Ni na shiga safun gaba
na a shimfiɗa turba ta demokrasiyya. Duk aƙidodin nan nata ba mu rage ko guda cikinsu ba. Abinda na sa shi a raina tun zamanin da nake adawa da shi ne nake mulki, ban iya in yi magana kuma aikata abu wanda yake daban da maganata, ya saba ma maganata. To wannan aƙidan ban sake ta ba, ni ne yadda nake ko can dama hakanan nake. Babu wani salo da yau ko wata dubara da nake amfani da ita haramu. Babu dubara, babu wani nazari da nake yi don in yaudari mutane. Yanzu da nake haka ba ni cikin mu'amalan yaudara ko amfani da wani salo sabo don in nuna ni ga abin da nake so, amma da munafici akwai wani abu da na ɓoye. A'a, ba haka nan ba nake. Yanda aka ganni yanzu haka nan nake tun kullum, sai dai in ba a lura ba. To in mutane yau suke ganin ni na sake, wallahi sun yi kuskure. Ni ban sake ko kaɗan ba. Ina yanda nake tun kullum. Wataƙila da ba su fahimce ni ba. Amma duk da hakan suna jin daɗin yadda abubuwa suke tafiya wataƙila. To alhamdulillah, ina ma Allah godiya, wannan Allah ne ya sa haka. Ba ni ne ba jama'a ba ne. Kagan yadda aka kalubalance ni, an zalunce ni cikin yadda aka kalubalance ni. Amma Allah shi ya yi ni ne, ya yi kowa, kuma shi yake abin da ya ga dama, kuma wannan duk aikin Allah ne. Kwana 100 na tsawon mulkin da ka gabatar a Nijar. Shin menene ka fi baiwa muhimmanci a tsawon kwanakin nan 100? Wani kalubale ne ka fuskanta? Mutane akwai su san rai. In ka ce za ka yi abin da doka ta shimfiɗa, kuma turban da Allah ya ce abi, na adam bai son haka. Shi yasa yaƙi da rashuwa, yaƙi da san rai yana da wuya, sai an tashi tsaye. Amma ma'aikata su gane, duk wani mai mulki a kowane fanni, duk ikon shi ko ma kaɗan ne, ya san da wallahi ni ba na fasa ba. Na san da har yanzu, na san da an ci gaba da abun, ji ake magana ce kaɗai muke nan gayi, amma su sani ba magana ce kaɗai ba. An ci gaba da abun da hana da dukiyar ƙasa. Ana so, akwai wuraren da na san akwai shi. Na san mutane ba za su sake ba, kenan sai mun yaƙe su da kyau, sai mun ba su tsoro. In ba su ji tsoro ba, wallahi ba za su fasa ba. Za ku yaƙe su ko su wane ne? Ko su wane ne. Yau dai wanda yake da mulki, wanda yake da iko, in kowane service ne na ƙasa yake, komin aikin shi. In mutane suna so su ci gaba da irin abubuwan da aka saba yi a Nijar tun kullum, hakan ba zai zama rayuwarmu ba. Ya kamata in ƙasa duk gaba ɗaya su tashi, dukiyan jama'a mu kare ta, wanda yake cikin aiki yi shi tsakanin shi da Allah. Sai dai har yanzu ana jira kan wannan yaƙi da kake magana, mai girma shugaban ƙasa, ana jiran a ga wani katabus, duba da alƙawali da kai na cewa za ka yaƙi cin hanci da rashawa. Kenan muna bisan wannan hanyar nan. Yanzu ni na tashi na buga girji na ce maka yanzu mun kare da komai aina maka karya. Kenan na yi niyya yi salo da dubara. Babu wannan. Insha Allah za mu ci gaba